Assalamu alaikum. Muna tare ne da MD. Insha Allah wannan shine third lesson namu. Previous lesson namu mun yi adding ko adding calculator na adding two integers. So yanzu za mu yi modifying ɗin wannan, za mu gyara wannan, za mu mai da shi yadda za ku yi adding ɗin two double numbers, which is floating numbers with decimal point. Integer is number without decimal point. Wannan kuma numbers with decimal point. So da mun yi creating na wannan, zan yi revision na wannan ɗin don wanda bai kalla da ba. Mun yi creating na header wannan namu standard input and output, mun yi importing na shi, na kuma mun yi creating na main method. Ga kayan cikin main method ɗin mun yi creating na variable kwaya uku namu da zai store in first integer, second integer, wannan kuma zai taya mu summing in third integer, wannan kuma zai display wa user abin da zai saka, wannan zai karbi value ɗin daga user, wannan zai kara display value ɗin da user zai sa secondly, wannan kuma zai karbi second value ɗin daga user, wannan kuma c ɗin zai summing ɗin a plus b sai sa shi, wannan kuma sai display na abin da aka samu daga cikin a da b. So shi ne abin da ya fara nan. So same thing muke so mu yi, kuma za mu yi canje-canje kaɗan ne don ya zama yana karɓan double value from user. Kun gane, watan double numbers, floating numbers with decimal point. So yanzu int ɗin nan shine numbers without decimal point integer. So yanzu dole mu yi modifying ɗinsa mu mai da shi menene? Dole mu mai da shi ne float ko kuma double. Float da double duk aikin su ɗaya, suna karɓan menene? Double numbers. So yanzu za mu yi amfani da mai float. Nan ma sai mu yi amfani da mai float. Nan ma sai mu yi amfani da mai float. Kun gane? So nan enter the first, instead da za mu ce integer number. Kun gane? Yanzu ba za mu ce menene ba? Integer number. Za mu ce menene? Floating value. Ko bari mu mayar value ɗin nan, bari mu ce number. Ko yanzu sai mu kara cewa menene? Floating number. Ko yanzu instead of percentage I is conversion code for integer values. Conversion code for floating numbers are percentage f. Ko and a zai shiga da shi cikin a, na kuma percentage menene? F. Kun fahimce ni? Sai wannan da zai printing shi ma zai kira ne daga cikin menene? C. Shi ma is a floating variable, sai mu ce shi ma percentage f. Yanzu let's compile and run at the same time. Kun ga ya kawo menene? Enter the first floating number. Let me put 10.00. Second floating number, let me put 50.00. Kun ga abin da ya kawo? Okay, the sum of the two integers values are 60.0000. Kun fahimta? So aka shi ne da za mu yi modify mu karbi floating value daga anan user. Bari ku ga idan na sa 00 in number, bari ku ga me zai faru. 10, 60 and 50. Kun ga still ya sa menene? 60.0000. Din menene? Din variable namu is of what? Float. To dole sai ya sa 0.00 din nan. Kun fahimta? Then we are collecting floating numbers from the user. Ka kuma ta ku yi subscribing, ku yi turning notification bell on, kararrawa don idan na yi uploading next video ku samu update akan shi.